inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dai muna a garin Port Harcourt kuma ga yanan fada ya barke nan mai kuwa inda ya fara sai dai addu'a gashi nan wurin kowa ma gashi nan ya fito da mu sai addu'a subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan ga abin da ke faruwa dai ga abin da ke faruwa gashi ga abin da yayi wasu abin sai addu'a gashi dai abin yayi wasu gashi nan Allah ya taimaka mana mun kora yan biya fara gaba daya gashi nan min kora yan biya fara nan gaba daya Allah ba ne akan malla Allah ka tsimo a dinka kike hakuri gashi nan dai gashi nan Allah ya kawo kan kura jama'a tsara gida arawa gida arawa gida arawa gida arawa gida Abi Walatin Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Down now. Sit down. Ba wani shege. Da yanan dai muna tare da waɗannan miyagun mutanen yan biya fara amma Allah taimaka mana mun kora su ko ina yanzu za mu koma mu ma mu tsara gida saboda wannan ya zama yaƙi kuma ya zama faɗan addini yanzu sun daina yi ma da police duk wani bahaushe suke so su yi da shi ko in ce duk wani musulmi don haka ya kamata gwamnati ta duba waɗannan abubuwan da muke ciki muna cikin wani hali idan gwamnati ba ta motsa ba ko ta wani abu gaskiya nonon Najeriya din ga alama za ta samu matsala don haka a duba don Allah a duba bari Allah ya sauka Isiya move forward jama'a wai dan Allah ne kuke yi wannan nan ku fito mana da Allah jama'a dan girma Allah ku fito da kamata ku tsaren wurin ba mana da Allah kada abun nan gaba daya ko su tsaya barin nan dan uwar su Afghaniya nan gode mai gida dan uwar yake so da mu a Najeriya ne fi sabilillah ku abun da ke mutane mana za mu je ku gana kake uwan mu ne mu bari dine ne taba wannan abun mana Gashi dai nan har yanzu muna cikin rigimar duk wannan daga ga su wasu ɗaya daga cikinsu